ƙaunarka. Allah ne shaida manzon Allah ɗagun sai da Aminatu muna ƙaunarka. Allah ne shaida ɗagun sai da Aminatu muna ƙaunarka. Allah ne shaida ya mawadacin da kai ne kake ba kowa, ni'imar ka ce Allah kake tarabawa. Bani abin da zan fi ƙarfin baragun kowa, ta na zama wakili ni ma na dangarabawa. Na roƙa tun ban roƙa ba kake aikinka, na furta tun ban furta ba kake aikinka. Abin nufi na salati bisa kan hakkinka, maras yankewa kai ta yi ga masoyinka. Manzon Allah ɗagun sai na Aminatu muna ƙaunarka. Allah ne shaida ɗan gida dudunsu muna ƙaunar su, har da sahabbansa duba mu barin su. Sa auliya'ullahi masoya ne su, asa auliya'ullahi masoya ne su. Salamu alaika, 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 mai yabo yake gaida ka. Ɗagun sai da Aminatu muna ƙaunarka. Allah ne shaida rayuwata ta rayu ne cikin shaninka, tun a gida na fahimci girmama shaninka. Da na zo waje sai na iske masoyanka, suka zama abokan tafiya cikin harkarka. Zuciya ki min uzuri dan na fi ganewa, duk abin da yake cikin ki maza ki mayarwa. Dan babu riba ciki ina da cewa, ga gunda alkhairi gaba ɗaya suka tarewa. Manzon Allah ɗagun sai da Aminatu muna ƙaunarka. Allah ne shaida uzurin mutane ni ban nema ba, amma ta ɓangare na ba zan ki masu ba. Shi yasa na ɗau soyayya na sanya a gaba, shi yasa soyayya ta zam idanu a gaba. Ya Rasulallahi, ya Rasulallah, ya Rasulallah anta Habibullah, ya Rasulallah anta ahayal fada'ila, wa tammama makarimal akhlaqi Rasulallah. Ɗagun sai da Aminatu muna ƙaunarka. Allah ne shaida na shiga ɗaki na sai tunani nake, na yi jigum ga soyayya yanda take, ba ta barin mutum ya samu sake. Mafita ɗai na samu salatin nan da nake. Mai rubutu ta ya zai rubuta bai karanta ba, mai karatu ta ya zai karanta bai tunana ba, mai tunani ta ya zai tuna bai rubuta ba. Gane wannan sai malami ba jahili ba. Manzon Allah ɗagun sai da Aminatu muna ƙaunarka. Allah ne shaida ya wasilatu ilallahi na san ka, ya rahmatul lil alamin ina san ka, ya khairur rusuli ina san ka, ya ayyuhan nabiyyu ina ƙaunarka. Sallama ki ladabi mu gaida mai gida, wanda babu irin shi zan faɗa in jaddada. Duk darajoji na tabbata ya harhaɗa, annabi Muhammadu ya murtala.
abada. Ɗakun sai dami na muna ƙaunarka. Allah ne shaida. Assalamu alaika mafi isa da wadatuwa, kai kaɗai ne ka samu izini mai wanzuwa. Abika an bu Allah maganar bai canzuwa. Almadani sanin ka barwa mai kowa. Na fahimci tun kanka ne ma ake yi maka. Na ji tarihin lokacin da ya kirawo ka, ya ce ka je ku gana ya baka abin da ya baka. Can muka ji wani saufa yuɗi ka rabbuka. Manzan Allah ɗagun sai na ne na muna ƙaunarka. Allah ne shaida. Nisan dakata cikin aikin ne, hadin yabon nan masoyi ne, wanda da shi aka yi mani shaida ne. Ina fatan da shi zana mace ne. اللهم صل وسلم وبارك وانعم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. كما لا يا يبو الله يدنك الكرم سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم.